Zara, wani mai sa'a ne saurin sai ya zuciyar ƙawata waye shi kuma a ina yake? Ban san ki ba. Ban sa ina zan ƙara ganin shi. Kuma ban taɓa ganin shi ba. Ta za ki fara soyayya da mutumin da baki san shi ba, baki taɓa ganin shi ba, baki san kuma a inda za ki ƙara ganin shi ba. Zara, ko dai kin yi da mu ne? The best of best production Kudin makaranta ne kawai? has brought to you a story containing love, sadness. Salim, ina son ka. Zuciyata ta mutum ɗaya ita ce Farida. Salim, wace ce ita da har zan baka soyayya za ka ki karɓa akan? Gidan uban waye? When you love so quick and ease, it's called hemophilia. And when you love someone and his heart belongs to someone, it's called unrequited love. So, the izza. Labari zana baka kan tsari soyayya na minta na shirya. Labari zana baki kan tsari soyayya na minta na shirya. Ba na so ki, ba na ƙaunar ki. Sai ka so ni ko ka ki ko ka so wallahi. Tun da nake ban taɓa ganin mace mara zuciya kamar ki ba, Zara. Ban taɓa neman wani abu na rasa ba. Ban fara kuma ba zan fara a kanka ba. Ina da cece. Budurwar shi ce. Abinda idanuwa na suke gane min da abinda kunnuwa na suke ji min. Haka ne? Jinka ne tana gaya maka wai saurayin a gabana. Ba haka Ka ba. kasa kar ka ƙara min magana. Na san komai na ji komai. Wata nake so a kashe. Ina lillahi wa ina. What? Amma magana a kashe ta bai taso ba. Ba, mijin tana rayu ba zai so ni ba. Ni kuma ba ran taɓa bari ta mutu. Ni kuma ina da waɗi da zan sa za su yi ma. Kai ku tsaya da Allah, ku tsaya. Ba za a kashe ta ba, kuma ba zan taɓa da wani ya kashe ta ba, kuma ni ba zan kashe ta ba. Ni ba ina son yarinyar nan. So, the izza. Alhaji. Alhaji. ‘Yan mata, kawai ki ba mu haƙin mu, kowa ya kama gabansa. So, the izza.